akwai halin da ke halatta a yi jinkirin raba gado, akwai wanda baya halatta. Halin da yake halatta a yi jinkiri na farko shine ya zama kamar dukiyar tana da yawa, ba a gama tantance ta ba balle a raba, ko kuma tana wawwatsa wurare daban-daban da ba ta haɗu wuri ɗaya bari a iya raba gado. Suka ce wannan yana iya sa a yi jinkiri har sai an samu haɗuwarta. Na biyu, ya zama akwai wanda suke bin mai gadon mamacin bashi, kuma ba a san nawa ba ne, ba a san kuma ina suke ba. To babu dama a cire gado sai an biya bashi. So dole a yi haƙuri a yi compiling masu bin sa bashi. In an biya, abin da ya saura daga biyan bashi shine gado. Amma abin da mamaci ba a biya bashinsa ba to bai zama gado ba. Na uku daga ci suka ce zama gado ɗin watakila akwai wasu yaran da mamaci ya bar wasu mata da juna biyu. Kamar a irin wancan lokaci da yake da wahala iya sanin namiji ne ko mace, to sai suka yi fatawa da cewa in ana kokwanton gane namiji ne ko mace ana iya jinkiri. In kuma jinkirin ba alheri, to sai a ware rabon namiji. In aka haifi namiji a bashi, in mace ne sai a bata rabon mace, sauran sai a koma a ƙara raba shi. Sai kuma na hudu suka ce yana halatta a jinkirta idan kaman dukiyar ƙwaya ɗaya ne a manna waje ɗaya, kaman gida ɗaya ne ba zai rabu ba, ko wani shopping mall ne haka aka bar wa magada da raba shi ba zai yiwu ba, ko wani gida da ake haya ne. To a nan idan rabawan zai wahala kuma ana ga sayarwa a raba kuɗin babu maslaha, ce za a iya kiran magada a yi musu kaman reconciliation ko a nemi ta jin bakinsu. Idan suka zo suka ce mun amince kada a raba, a rika karɓan kuɗin haya duk shekara ana raba mana gwargwadon rabonmu na gado, to a nan ya halatta idan ya zama da amincewansu ne. Amma in mutum ɗaya a cikinsu ya ce bai amince ba, to a nan mafi kankanta ko duka a raba ko shi a cire gwargwadon haƙƙinsa a bashi, sauran sai a banna su a haɗe. So kaga a wannan tambayar da yake bayyana cewa akwai wanda suke korafi, kula ga wannan ya bayyana kenan ba kowa ne ya amince da kada a raba ba, cewa suna da sha'awan a raba. To a irin wannan hali yin gaggawa wajen raba gado kamma wajibi ne, saboda hatsarin da ake samu shine in ba a raba gado da wuri ba kuma dukiyar ya zama ana iya biyan ko haya ne a wani gida ko a wani shago ne ko wani abu, in ba a yi sa'a ba fa wani wanda bai da haƙƙi a cikin dukiyar marayun zai ci dukiyar, ko da bai niyya ba zai iya samu ya ci. Kuma hatsarin cin dukiyar maraya ai mun sani innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Zai zama suratul nisa aya ta 10 kenan. Kaga wannan ya fito fili karara cewa wanda suke cin dukiyar marayu wuta suke ci, inji Allah subhanahu wataala. So hatsarin rashin rabawa da wuri, wani zai zauna bai da laifi ya je ta cin dukiyar kuma ya je filin kiyama yayi laifi. So wannan ka'ida a irin wannan situation din, tunda akwai korafi, rabawa din da gaggawa ma wajibi ne, babu sauki akan al'amari sai a raba. In ya so in ba haka ba, wanda suke da bukata a raba sai a raba nasu a basu, wanda suke so a haɗe sai a batta a haɗe. Kuma an bari a haɗe, da Allah a samu masana shari'a, alƙalai ko lauyoyi a yi rubutu na cewa ga abin da muka amince kuma kowa ga gwargwadon abin da yake da shi. In lokaci ya ja magadan suka rasu aka samu magadan magada, in ba a yi sa ba barna na iya kunnowa. So abin da ke da muhimmanci shine a yi ƙoƙari a ga an raba, yana da muhimmanci. Sannan in mutum ya zo gargara, ya halatta a raba gadansa ko bai raba halatta ba, tun bai rasu ba, magana mafi inganci shine kada a raba ta. Amma mutum kuma ya zama iya ga yana ciwo ne mai tsanani sai ya raba gadansa wa 'ya'yansa, rabon gadon yayi? Baya halatta mutum ya raba gado yana raye. In ya raba musu dukiya bai zama rabon gado ba, ya zama kyauta ya musu. In dai kana raye kai sunansa kyauta ba gado ba. Gado dole sai mutum ya bar duniya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yana cikin lajnatud da'ima volume na 16 shafi na 441 da 2 da 3. Bayanan nan za a same su da ma wasu wanda suke da muhimmanci ban faɗe su ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan sai na karshe yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace sunana Umar Haji Usman daga Gembu, jihar Taraba. Ina da tambaya ne kamar haka. Mutum ne ya manta bai yi alwala ba sai ya shiga sallar Juma'a, can sai ya tuna bai yi alwala ba. Kuma gashi yana cikin mutane sosai. Dan Allah malam yaya zai yi?
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai Malam Umar Alhaji Usman ko? Daga Gembu Taraba State. Akwai wani littafi mai matukar muhimmanci akan matsalolin sallah, ina ba da shawari ga ɗaliban ilimi su neme shi. A shekara da ta gabata na same shi a Saudi Arabia, na taho da shi mujalladi ɗaya ne, sunansa a ciki za ka samu amsar ma har ma da ƙarin bayanai muhimmai. Sunansa ahkamul imama wal i'timam fi salah, wanda ya wallafa littafin sunansa Abdul Muhsin bin Muhammad bin Abdul Muhsin Al-Munif sunansa. Asali risala ne na magister, wato MSc thesis ne yayi, wato research ne na masters da ya a Jami'atul Malik Saud da ke Saudi Arabia. Saboda muhimmancin research din da ya a masters ɗinsa, sai bayan an yi munakasha wato defense na thesis, sai aka yi wasiya bi tiba'ati, aka ce yana da kyau a ji a buga shi da littafi, saboda yayi bincike matuka da gaske akan al'amarin sallah, wanda yana da matukar wahala ka ga littafi mujalladi ɗaya da ya tattara ahkamus sala irinsa. An buga shi a shafi 491 gaba ɗaya littafin 491 pages ne duka. Idan ka duba kaman shafi na 233, 234, 235 yayi magana akan limamin da yake yin sallah, yana limanci sai ya tuna bayi da alwala, ko kuma alwalar ta warware, ko kuma mamu ya shiga sahun sallah sai alwalar ta warware. A cikin munakasha dai a ciki shine cewa ko liman ne a wannan halin duk cinkoso sai ya fita. Mutane su gane fa takife ne, yi wa shari'a fa alkafura ne. Wai mutum yana limanci sai Allah ta warware, wai yana jin kunyan ya fita, sai ya ci gaba yi wa mutane sallah, yana nan gardi ba alwala sai mutane limanci. Allah zai karbi sallah su, amma shi yana da bala'i gobe kiyama. Shi yake cikin wahala, su dai a wurin Allah za su sha dan ba su da ilimi, amma shi da ya da ganganci, wallahi abin tausayi ne gobe kiyama. A wannan yace ba mamu ba, ko liman ne dole haƙura. Har ma yi magana akan in liman ɗin ya haƙura yayi zai yi, shin zai ja wanne yayi sallah ko zai fita ya alwala ya dawo a ci gaba da yin sallah? Duka malamai sun yi gangano. Ai an taba tsaye da sallah, fiyayyen halitta ya fita ya dawo har ruwa na daga a jikinsa ya ci gaba da sallan, ko ba samu wannan ba? Ai an samu, magana ce ta ilimi. Amma abin da ya fi shahara, ba za ka tafi ka je kana sake Allah ka bar mu muna jiran ka ba. Yawwa, abin da ya fi falala da Allah ka jawo wani, in ka juya ka ga wani aran ma sai ka ja shi ya ci gaba da sallah. Idan ko ba a ci gaba da sallan ba a ja wani ba, sai kowa ya kammala sallansa shi kadai, sallan ta yi ko ba ta yi ba? Sallan ta yi. Duk wannan yayi maganganu a cikin littafin, ita sallar ta yi.